mamakin wallahi wasu malamai wai su hutu su ce Iran a mata addu'a malam la ilaha illallah wai ina hankalin sai yake malam Iran wanda suke zagin matan manzo suka ce matan manzo Allah arna ne malam ka bincika ka zo kana magana wai yan shi'a suna zagin sahabbai wai yan shi'a sun ce Qur'ani bai cika ba to kai kana magana su zagin sahabbai suke Qur'ani bai cika ba to su waɗancan addinin naka ne gaba ɗaya ba su yarda da shi ba ka cokan gani suke addini ne na tauye haƙƙin ɗan adam bai kamata a ce ana amfani da shi ko ana amfani da dokarsa ba idan kai ɗan Najeriya ne ai kwanan nan kaga abin da suke ƙoƙarin imposing a nan Najeriya wani musuluncin kirki ma ake yi a dokar Najeriya a shari'anci amma hakan yana tsole musu ido suna so sai an daina yi sai an kyala al'ummar arewacin Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya sun yi abin da suke so shari'a babu ita barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokaci mai albarka a ci gaba da kokarin da muke na kawo muku labarai game da yakin da ake gwabzawa a gabas ta tsakiya musamman tsakanin kasar Iran, Amurka har ma da Isra'ila. Yaƙi dai na ci gaba da ɗaukan sabon salo yana ci gaba da bawa duniya mamaki. Sakataren tsaro na ƙasar Iran wato Ali Larjani ya fito ya yi wani bayani a saƙo ne na musamman zuwa ga ƙasar Amurka cewa daga rana irin ta yau wato 4 ga watan 3 na shekara ta 2026 a magana ce ta ci gaba da maida martani mai kaushi an shiga mataki na fara maida ni mai kaushi ta hanyar amfani da sabbi da kuma zafafan makamai zuwa ga ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka bisa laifin da suka aikata na hallaka Ayatollahi Ali Khamenei da kuma kashe ƙananan yara mata har kimanin 182 a ƙasar Iran wanda ya ce daga wannan rana ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka za su ɗanɗana kuɗa su kuma za su ga farmaki irin wanda ba su saba gani ba. Tuni dai dama ƙazaman hare-haren ƙasar Iran suka firgita al'ummar ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila wanda duk wanda ya kalli labarai zai ga yadda aka yi ta yi ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ihu a lokacin da yake jawabi ya gaza ba da cikakken dalili da ya sa suka afka ma ƙasar Iran da yaƙi. Wanda su kansu sanatoci da 'yan majalisun ƙasar Amurka bayan an gama wannan taro an yi tattauna da su ta musamman wanda suka fito suna jawabai suna cewa har yanzu fa su basu gamsu ba akan wani dalili ne ma ƙasar Amurka da Isra'ila suke yaƙi da ƙasar Iran. Akwai dai jerin abubuwa ƙwaya uku da fari aka fara tattaunawa a kan su wato ƙoƙarin dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makamin nukiliya. Haka zalika kuma daga ci gaba da kera makamai masu linzami wato hypersonic missiles da ballistic missile da ƙasar Iran ɗin take yi da kuma ƙoƙarin dakatar da ita ko kuma kira gare ta da ta rushe a mayakanta da take proxy da su kamar da muke baku labari a baya wato Houthi da yake Yemen da Hezbollah da ke Lebanon da kuma Hamas da ke Palestine wanda da farko dai akan waɗannan dalilai aka ce ana tattauna da ƙasar Iran ɗin ana ƙoƙarin a dakatar da ita daga jerin waɗannan abubuwa guda uku wanda ba a kai ga ƙarshen wannan tattaunawa ba ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suka kai hari na haɗin gwiwa wanda suka hallaka shugaban juyin juya halin ƙasar Iran wato Ayatollah Ali Khamenei wanda wannan dalili ne ya dagula komai. Haka zalika a ɓangaren ƙasar Iran an tattauna da sakataren harkokin ƙasashen waje na ƙasar Iran wato Abbas Araghchi game da shin ko da yiwuwar ƙasar Iran za ta ci gaba da tattaunawa da ƙasar Amurka a koma teburin sulhu domin a shawo kan wannan matsala ta wannan yaƙi ya ce babu fa wannan magana domin ƙasar Amurka ta ci amanar su har karo na biyu wanda a wancan ma yaƙi da aka yi na kwanaki 12 an yi tattaunawa tsakanin su har kusan zama guda 5 amma ba a kai ƙarshen wannan tattaunawa ba ƙasar Isra'ila ta kai musu farmaki daga baya kuma ita kanta ƙasar Amurka da suke tattaunawa da ita ta shiga wannan yaƙi. Haka zalika a wannan karo sun yi zama har kusan zama na uku wanda a zama na uku an yi shi a ƙasar Oman wanda Abbas Araghchi ya ce wannan zama da aka yi na uku zama ne da ya matuƙar ƙayatarwa har ma ita kanta ƙasar Oman ta amince da cewa lallai fa an fara samun mafita a wannan tattaunawa kuma za a iya kawo ƙarshen wannan matsala ba tare da an kai ga yaƙi ba wanda kwatsam ba zato ba tsammani kawai sai dai suka wayi gari da wannan mummunan hari da ya hallaka jagoran juyin juya halin su wanda ya ce bisa waɗannan dalilai yadda da aminci ya ƙare tsakaninsu da ƙasar Amurka babu batun tattaunawa a tsakaninsu yaƙi yana ta ƙara ƙazanta
yaƙi yana ta ƙara zafi, ƙasar Amurka tana ta ƙara tafka asara, sun shiga ɗimuwa da firgici. Abin da ake hasashe shine duk duniya ba a taɓa samun wata ƙasa da ta bugi ƙirji ta yi ma ƙasar Amurka irin ɓannar da ƙasar Iran take yi mata a yanzu ba, kuma ba a taɓa tunanin akwai wata ƙasa da za ta iya nuna jan wuya ta tunkari ƙasar Amerika gaba da gaba ta yi mata irin wannan ɓanna ba. A ƙiyasi ƙasar Amurka ta ɗebo kayan yaƙi 1/3 na ƙasarta ta zo da su gabas ta tsakiya, wanda waɗannan kayan yaƙi yanzu ba su ake ta murmusawa, su ake ƙwaƙƙonawa. Yanzu haka maganar da muke yi ƙasar Iran fa ta kai hari ƙasashe kimanin 15, ciki har da ɗaya daga cikin ƙasashen European countries wato Cyprus, wanda ƙasar Iran ta ce ta gano wani lagoma na su kansu wannan turawa da barazanar da suke yi da takama da harkar tsaro, musamman ƙungiyar NATO, wanda ta ce a farmakin da ta kai a sansanin sojin ƙasa Ingila da yake Cyprus, wanda ƙasar Amurka take ƙoƙarin yin amfani da shi a yanzu ci gaba da kai mata hari, kuma take ɓoye jiragen yaƙin ƙasa, ake ɓoye jiragen yaƙin ƙasar Isra'ila a cikinsa. Drone ne ta yi amfani da shi fa, wanda wannan drone ɗin ne ya tafi kilomita 2000 a sararin samaniya, amma ba tare da ƙasar Amurka ko ƙungiyar NATO sun yi detecting ɗin wannan drone ɗin ba, har ya kai wannan sansani ya ɓanna, wanda hakan yake ƙara tabbatar da cewa duk magana da suke yi akan san tanaji makaman yaƙi da tsaro mai tsanani duk labari ne na banza. Yanzu haka sansanonin ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya guda 27 babu wanda ƙasar Iran bata kai farmaki ta yi masa mummunar ɓanna ba. Wasu za su ce ya hare-haren Iran kawai aka fa gani a ƙasashen Larabawa, wanda take kaiwa a ƙasar Isra'ila ba a cika gani ba. Ƙasar Isra'ila ta ɗauki wani mataki ne na ƙin yadda a bayyana abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarta, wanda kusan dokar da ta sa ma shine duk wanda ya kuskura ya ɗauki wani bidiyo lokacin da makami yake sauka ko ya tona asirin irin ɓannar da ake mata, to fa idan hukuma ta riƙe shi shekaru 5 ne a gidan yari. Amma fa magana ta gaskiya a ƙasar Isra'ila tana cikin wani mawuyacin hali. Masana da masu sharhi da fashin baki akan siyasar duniya sun ce fa zai wuya ma a kai Asabar mai zuwa ba a fara jin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ilan suna neman a dawo kan teburin sulhu ba, bisa irin ɓannar da ƙasar Iran take musu. Wani labari mara daɗi wanda gidan jarida na CNN ne suka wallafa shi, duk wanda yake da bukata zai iya zuwa ya bibiyi wannan gidan jarida. Kowa ya sani ƙasar Amurka da Isra'ila ma kirai ne sosai kwarai da gaske, duk yadda kake tsammanin su sun wuce nan, kuma za su iya komai akan kadan su nasara. Wannan yaƙi da ake fafatawa lallai wannan yaƙi ya dama musu lissafi, sun shiga tsananin rudani da firgici, sun fara nemo wata gagarumar hanya da ake ganin cewa fa wannan hanya za su iya nasara idan suka yi amfani da ita, za su iya tarwatsa ƙasar Iran. Wato bisa hare-hare da suka zafafa daga ƙasar Iran ɗin, ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun fara ƙoƙarin yin amfani da ma'aikatar tsaro ta CIA. Ana so a yi amfani da Kurdish fighters, wato waɗannan zakakuran mayakan, ƙungiyar mayakan da take cikin Iran, take cikin Iraki, wacce kusan a ce ƙasar Turkey ce take mara mata baya. Ana so a yi amfani da su a ba su makamai su tayar da mummunan yaƙi a cikin ƙasar Iran na ƙoƙarin hamɓarar da gwamnati, wanda yaƙi na cikin gida kenan, wato yaƙin basasa ake so ya ɓarke, wanda idan wannan yaƙi ya ɓarke to ina jin kusan a ce faɗa ma ya zo ƙarshe kenan, an riga an yi nasara akan ƙasar Iran. Domin babu yadda za a yi ka tunkari yaƙi guda biyu, ɗaya a cikin gidanka ɗaya kuma daga wacan gidanka kai nasara. Abin yana da matuƙar wahala, kuma ana tunanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka ne suke so su ba su makamai a tayar da wannan yaƙi, wanda wannan labari da nake baku duk wanda yake so ya tantance labarin nan ya je shafin jarida na CNN English, ya dan koma zai ga wannan labari, wanda tabbas idan wannan labari ya faru, wannan lamari ya afku, to fa ƙasar Iran tana cikin tsaka mai wuya. Sai mu ce Allah subhanahu wata'ala kiyaye ya kawo musu mafita. Sannan idan muka da wannan gida Najeriya, har ila yau dai, ko kuma in ce kasashen mu na Afirka, akwai malamai da suke yin wasu jawabai wanda lallai ya kamata mu rinka yi ma al'umma a tsokaci a kansu. Ba mu ce malaman addini ba su da ilimi ko ba su da fahimta akan abubuwan da suke faruwa ba, amma akwai wata gaba da ya kamata mu dan haska ma al'umma domin su fahimci asalin abin da ya kamata a ce sun fahimta. Baran saka muku wannan bidiyo ku saurara kafin na ce wani abu akai. Ina mamakin wallahi wasu malamai wai su hutu su ce Iran
a mata addu'a malam la ilaha illallah. Wa ina hankalin sai yake malam. Iran wanda suke zagin matan manzo, suka ce matan manzo Allah arna ne malam. Ka bincika malam, kage haramun ne akan arne malam. Aqidarsu kuma Iran babu masallaci, ba a juma'a, ba a yi khamsara. Dan Allah ina addini. Da su da Amurka yanzu kai addu'a Allah sa su gwabza, su gama jima kansu, in suka faɗi kasa musulmi su share su. Amma ka ce wai Iran a mata addu'a Aminu Daura, dan Allah ma ina hankalin kai kima. Shi'a a musu addu'a, wallahi su yau fatar su billahi allazi in na rantsa ba zan yi kafara ba. Su zo Madina su tona kabarin Abubakar da Umar su kona, sun ba su yi haka ma hankalin su baya kwanta ba. Sun yunkura kullum suna son su yi, Allah bai wasu cin nasara. Dan Allah mutanen da suke kafirtar da Abubakar da su Umar, ina za ka je da su? La haula wala quwwata. Kuma suka ce Qur'ani mu bai cika ba. Dan Allah mutumin da yake ce Qur'ani bai cika ba musulmi ne, ko yayi sallah ba musulmi ba, dan tana baya ma sallah. Wannan ita ce aqidar ɗan Iran gaba kiɗin su malam. Shi'a akwai zaidiyya bangaren Yemen suke, wannan su dama ne, kaya ido. Amma wa'ancan na'am ban ji ba na Iran din nan, wannan fitik ne. Suka ce Qur'anin mu ai akwai aya alam nashrah laka sadraka wa ja'alna aliyan sihraka, babu ita cikin Qur'anin ku. La ilaha illallah. Kun taɓa jin wannan ayan da Allah? Alam nashrah laka sadraka wa ja'alna aliyan. Dan Allah ka ji shedannu yanda suka tantsata ta samu gindi. Yanzu wani gama garin ba da yake ba karatun kwaki, in ka shiga gaba ko rinka karanta Allahu akbar kai sauti mai dadi. Alam nashrah laka sadrak wa ja'alna aliyan. Allahu akbar. Yaushe ta zama waja'alna aliyan sadraka kana Allahu akbar. To suka ce babu ita cikin alqur'ani. Duk wanda yake wannan da'awar Allah ce Qur'an nan duk tsallan kamalan baka isa ba ka kara daidai da harafi. Shi'a suka ce babu wani harfin gaba ne. Da haka Shi'a na Iran malam, wallahi Amurka in dai babu makawa malam, an tsare ka aka ce dole ne ka zabi ɗayan biyu, ka yi ma Amurka addu'a ta samu galaba akan Iran. Wallahi Iran tana samun galaba malam in ta tabbatar tana sama da su Amurka da su wannan ba, to musulmi malam kun shiga malam. Wallahi kokkona ku za ta shafe ku za ta in ma ku shiga. Jama'a na san kun saurari jawabin da wannan malamin ya gabatar, wanda kusan yana raddi ne ga kalaman da Malam Aminu Daurawa ya yi na cewa a yi ma kasar Iran addu'a a wannan yaƙi da ake fafatawa, wanda a cikin maganganunsa za ku ji yana cewa wai idan akwai wanda ya kamata ka yi ma addu'a cikin waɗannan mutane guda biyu da suke faɗa, ya fi cancanta ma ka yi ma kasar Amerika. Subhanallah. Wato akwai wata fikira da ake amfani da ita da sunan aƙida. Wato ita siyasar duniya da rikicin da ake ciki duka babu abin da bai da alaka da shi, yana da alaka da addini, yana da alaka da aƙida. Hasali saɓanin ƙasar Iran da saɓanin Saudiya mas'ala ce ta aƙida, wannan haka yake. Amma ka kalli girman kafircin ƙasar Amurka da mummunan manufarta a faɗin duniya, wai ka ce ƙasar Iran ko 'yan shi'a nasu ya ɗara haka, wala wannan maganar ba gaskiya ba ne. Saboda idan kana magana dukkan wani abu na yaƙar addini ne, to su ƙasar Amurka ma shi suka sa a gabansu. Domin su ba su yadda ba fa a faɗin duniyan nan ma a ce akwai wata ƙasa da take amfani da wani abu wai da ake kira shari'ar musulunci. Wannan shine manufarsu. Shari'ar musulunci babu ita a faɗin duniyan nan. Dole a ƙyala kowace ƙasa al'ummar ƙasar su ci karansu ba babbaka, si duk abin da suke so a matsayin shi suka zaɓa a matsayin addini. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, ka bauta ma dutse, ka bauta ma duk abin da ka ga dama, ba wanda ya isa hana ka. Wannan shine ƙudurinsu, wannan shine abin da suke so su imposing a ilahirin faɗin duniya, hatta ita kanta ƙasar Saudiya da kake magana a kanta. Su ƙasashen ahlus sunna mummunar manufar da take ɓoye a cikin demokarasi ɗan ƙasarsu
babu wata demokarasi mafi muni a faɗin duniya irin tasu. Ko kana sanar da cewa duk abin da yake faruwa a ƙasar Saudiya waɗannan mutanen su suke shirya shi kuma suke kira da ayi, suna yi ma jagororin ƙasar Saudiya barazana idan ba su ba yadda kaga ana ƙoƙarin za a tsige shugabannin ƙasar Iran a naɗa sababbi, su ma haka za a musu. An gina stadium na ƙwallo, an gina stadium na ƙwallo, ana siyo kafiran duniya ana kawo cikin ƙasa mai tsarki, ana iya gayyato mawaƙa a cikin ƙasa mai tsarki, ana so a halarta harama a cikin ƙasa mai tsarki. Duka waɗancan ne suke ba da umarni a yi, idan baka yi ba ka san me zai biyo baya. Su baka tsira daga gare su ba, in ka musu biyayya baka tsira ba, in ka tarje musu baka tsira ba. Idan yau ka ce ka amince da su ku zo ku ƙulla ƙawance, za kuma su zo su zauna tare da kai, a haka kuma suna baka umarni. Duk da ka ce ka bijire mu umarninsu ka shiga ka lalace. Yaushe ne mutumin da ya je ƙulla ƙawance da kafiri maƙiyin addinin musulunci na ɗaya a duniya ya kawo cikin ƙasarsa ya bashi sansani, wanda bisa wannan umarni na ƙasar Amerika abubuwa da dama sun canza a ƙasa mai tsarki, har ka zo kana magana wai 'yan shi'a suna zagin sahabbai, wai 'yan shi'a sun ce Qur'ani bai cika ba. To kai kana magana su zagin sahabbai suke Qur'ani bai cika ba, to su waɗancan addinin naka ne gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. Ka cokan gani suke addini ne na tauye haƙƙin ɗan adam, bai kamata a ce ana amfani da shi ko ana amfani da dokarsa ba. Idan kai ɗan Najeriya ne, ai kwanan nan kaga abin da suke ƙoƙarin imposing a nan Najeriya. Wane musuluncin kirki ma ake yi a dokar Najeriya a shari'ance? Amma hakan yana tsole musu ido, suna so sai an daina yi, sai an kyala al'ummar arewacin Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya sun yi abin da suke so, shari'a babu ita. To wace manufa kake so ka ce mu ƙasar Iran tana da shi wanda ya fi haka muni? A hana dokar Allah, a hana yin musulunci tsarkakakke yadda ya kamata. Kawai ku rinka kawo mutane rudani da son zuciya da sunan aƙida da bitin kwakwalan mutane. Kana so ka nuna cewa duk wani mugun nufi da kafirci da ƙin addinin musulunci wai na shi'anci ya fi na kafaran duniya. Na rantse da Allah ba gaskiya bane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙudurin da ke zuciyoyin mutanen nan babu wani ƙuduri na kafirci a duniya sama da nasu. Domin duk kafircin ƙasar Iran ba za su yarda a auren jinsi a ƙasashensa ba. A bar shi kaf aƙidarsa ba akan daidai suke ba, ɓata ce, ba musulunci ba ce, ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci. Amma a je a ɗauko waɗancan abubuwan da suke nufi da musulmai da abubuwan da waɗanda suke nufi da musulmai a ɗora a skeli, a ga suwaye suka fi mummunan manufa. Saboda haka ni ina goyon bayan magana a Malam Aminu Daurawa, kuma maganar ka ce wai waɗannan suna da mummunan ƙuduri, to duk mummunan ƙudurin sun kai lalacewar da Larabawa suka yi a faɗin duniya. Kana cewa wai a bar su yi faɗa a tsakaninsu, wai musulmai su zo su kashe su ƙarasa su daga baya. To wani musulman kake magana? Ban san musulman da kake magana ba, ko wasu musulman za a ɗebo a wasu duniya su zo su ƙarasa su, waɗanda ba sa tare da kafirai. In kana maganar wai a bar Amerika da Isra'ila da Iran su yi faɗa su kashe kansu daga baya musulmai su zo su ƙarasa su, to sai na tambaye ka wani musulman kake magana? Musulman wace ƙasa tukunna? Bayan duk ƙasashen musulman, ƙasashen Larabawan da kake magana ahlus sunna, yanzu abokanan ƙasar Amerika ne. Ƙawance na ƙud da ƙud, suna zuba hannun jari a cikin ƙasar Amerika, sun ba Amerika ƙasashensu, sun zo sun ƙera sansanoni da sun jibge jiragen yaƙi da makamai. To ban san wani musulman kake magana ba. Musulmai ahlus sunna abokan kafirai, ko wasu musulmai ne da za a je a ɗebo a wata duniya ta daban su zo su yi maka abin da kake magana? Yanzu su waye musulmai a duniya da suka rage ba sa ƙawance da kafirai? Da haka kake tunanin to su yanzu su maƙiyan kafirai ne za su iya musu wani abu? Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.